Maker Productions. Ni hasken zuciyata zana kira ki mai sai da komai na. Ki ce kin ka tara min ƙauna ta rinjaye kokona. Ina jin shigar ki ta kokon baya da murfin kirjiya. Majalisar kwakwalwa ta kanki take zama da rana. Ƙaiƙayi yana karaɗe jiki in na tuno ban kwana. Kamar na yi wanka da karar ta kewaye jikina. Corona Ebola wuya sanani ba ni manta mai suna. Matsayin ki kullum yana ta hauhawa har ga na. Akwai wani tsauni mai nisa a kokon da ke kaina. Zuciyata ta kai kicanta a jikin jaya hayyacina. Tare kuke bugu da maɗaga ta kina cikin komai na. Jijiyoyin numfashi da ke harbawa sunan ki sunana. Nurin hayati, nurin hayati na ne ɗaya bakewata. Mahangata ni'imatul ainiya muka santare na yake fata. An tafi ru'uya ya kullum da kullum a bar so da kaunata. Lahu biki ishtugal tusalar ki tilas na fafata. Mahabubi ke ce ta cikin shamakin kwakwalwata. Ina ƙara neman alfarma abadan karki min rata. Da'iman mi zaman soyayya ina yaba miki gata. Babu zautuwa babu ɗimuwa idan har na yayata. Tsantsar shigar mashin so ne zuciya da hannunta. Duk abin da ne karku yi zargi na domin ta yar auta. Neman zaman lafiyar ruhi ganin ki autar mata. Ki kai min nisa ciwon mara magani ka sai da rayuwata. Wurin hayati na ne ɗaya bakewata. Sai in ji dabdau ina layi da jiri baki waiwayawa. In baki sowa ba za na daina zubar da hawayewa. Ke ce kayan alatin zuciya ba da tamkawa. A cikin maliya ke ce in kamo kana ban ji tsorowa. Inda zaki ɗauke kafa ta kenan zan sata ba waiwa. Zan iya rawa akan ƙayoyi ba za na ji zafi ba. Magani na zazzabi na so ki zo gare ni da yiwuwa. Yunwa da kishirwa idan da ki ko tina so ban yowa. Ban taɓa tunawa akwai budurwa ana ya bakiwa. Na tsayar da hankali a kanki ba zan yi kai cewa. Hanta da jini za a kirawo mana farin dowa. Ki ce ta wani ne na ki da imin fushi ba zan yowa. Maker Family. Maker on the mix.